Okay. So dalilin da yasa nake so in dan ci wani abu saboda maganar da shi Malam Haruna yi wa Adamu da kuma irin responding din da shi Adamu yi. Ina ga jiya ko shekaran jiya mun manta ba social media ko wanda ya posting wani magana ban san ko da gaske bane. Yake wa shi Malam Adamu addu'a, yace Adamu yayi addu'a Allah Ubangiji ya sa kafin ya mutu ya bar duniya bar shirin cin. Life na ga wannan magana amma da yake fa a fice. Oke a Saudiya ne ko? A Ka'aba. In dai haramun ne kamar yadda ke faɗa. Sannan magana na biyu kuma shekaru ba zan manta ba kusan 2 ko 3 da suka wuce da Malam Adamu ya samu matsala da Asabi Islam Sheikh Alkasim ba zan manta ba lokacin mun yi magana da shi Alkasim. Akwai yaron Adamu wanda kusan duniya kusan duk ta san shi a lokacin da shi Adamu yana magana ya ce yaron yana karatun Qur'ani har yana da kusan haddan izu 30. So abinda nake so na faɗa wannan point injection din shi ne da na Malam Haruna kowa da ya ga abin da ya faru lokaci da ya ba zato ba tsammani ga layin da yake da ya shiga harkan da'awa ko ya ga irin karuwan da ya kawo musulunci kuma a yanzu duk duniya ta shaida ya yi wa musulunci amfanin da wayansu sun fi shekara 20 suna da'awa wallahi ba su yi wa musulunci amfanin da ya musu ba. Mutane da yawa sun karbi musulunci a dalilin Malam Haruna zan iya cewa wayansu ya san su wayansu bai san su ba ko zuwa na Lagos na samu wannan labarin cikin wata biyu sannan kuma har yanzu ana kai wayansu kuma har yanzu suna kan karban addinin. Sannan shi Malam Adamu akwai wani hirar nan taɓa ji an yi da shi ya ce akwai wani fim da ya ina ga halin kitab in ba zan manta ba a dalilin wannan fim ɗin mutane da yawa sun musulunta. So magana nake so na faɗa fahimta na abin da ya sa yawanci malamai suke yawan shukan harkan fim abu ɗaya ne zuwa guda biyu shine ma'amala tsakanin mata da maza babu wani abu bayan wannan wanda ƙuri'anikali wannan haramun ne. Mace baliga da namiji baligi wanda kuma ba maharramanta ba su yi ma'amala ko kuma su keɓe a wuri ɗaya duk wanda zai soki shirin fim za ka ji wannan dalilin kawai zai kawo maka. Ina ga Allah ne ya ce wa karna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula ya ce wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allahu war rasul. Ka kalma ta wa karna fi buyuti kunna Allah ya ce mata su zauna a gidajensu wannan kalma ta mata ba wai matan aure ake nufi ba in dai mace ta balaga su abu na farko iyayenta za su killace ta. Sannan wata aya kuma surul azab da Allah yake cewa ya yi annabi kulli azwajika ga yawa matan ka wa banatika da ƴaƴanka mata wani sa'il mu'minina da kuma mata da ƴaƴan mu'minai yudinina ilaihinna min jalabibin duk inda za su je in za su fita su wanda ba muharramin su ba su rufe jikinsu daga sama har ƙasa. So idan ka duba matan Kannywood irin yawanci dressing din da suke to yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake taimakawa yasa za ka ga ana yawan sukan su. Akwai matan da suke da kamun kai